Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. To yau Laraba a lissafin mu daidai da 26 ga watan Ramadan. Hijira 1443. To a daidai wannan lokaci da muke a Ramadan, tun fara Ramadan nan zaga cewa ainihin abin da ke faruwa a birni mai tsarki, birnin Kudus, na kullum ana ta kai hare-hare akan al'umman musulmi na Falasɗinu da suke sallah a Masjid al-Aqsa, da kuma yadda ake ta kai masu hare-hare a gidajen kwanansu. Da kullum sai kaji tun bayan kawon Ramadan nan, haramtaccen ƙasar Isra'ila sai kai hare-hare suke ta yi akan al'umman Falasɗinu suna ta kisa. To wannan ya jawo fushin al'umman musulmi da ma al'umman duniya baki ɗaya a wurare daban-daban. Ana ta fitowa ana muzaharori da nuna Allah wadai da irin wannan ta'asa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila take akan al'umman Falasɗinu. Na ga wani irin taro mai yawan gaske wanda aka yi a Bangladesh, wanda mutane suka fito da yawan gaske, kuma har an nuna a ƙasashen turai ma, a Germany da Ingila da har da America. Duk mutane sun fito suna ta nuna damuwa a kan abin da ake ma al'umman Falasɗinu. To don haka tun ma kafin ranar Kudus ainihin ana ta wa'annan mazaharori. Saboda haka bai kamata mu ma a nan bangare a bar mu a baya ba. Ya kamata wannan al'umman da muke zaune a ciki su ma duniya ta san cewa akwai masu kokawa, ba wai sai ranar Kudus ba wanda zai zo jibi, har ma a yau Laraban nan da kuma ma gobe Alhamis da bayan ma Kudus din, duk lokaci ne na nuna talamuni da al'umman Falasɗin ta hanyoyi daban-daban. Za a nuna ana tarar Falasɗin. Ɗaya daga cikin shine daga tutan ainihin Falasɗin da kuma rubuce-rubuce a kafafen sadarwa na sada zumunta daban-daban, wanda mutum ya duba zai ga akwai wayansu kiraye-kiraye da ake yi, in ga dangane kamar abin da ake cewa fly Palestinian flag. In kai sa irin hash fly Palestinian flag zaka ga ainihin rubuce-rubuce daban-daban da hotuna daban-daban a wurare daban-daban. Ana ta daga hotunan, ana taga tutocin Falasɗinu don nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu. To wannan Kudus din ainihin na wannan karan ya kamata ya zama na musamman cewa mu shekara 8 da suka wuce ainihin ranar Kudus ta dace da ranar 28 ga watan Ramadan, kuma rannan ainihin an buɗe wuta akan ainihin 'yan uwa a Zaria wanda aka kashe mutum 34. Saboda haka wannan lokaci ma ne ya dace da dama duk ranar 28 akan jajen shahadan wa'annan shahidai, wanda da yawansu an bizne su a Darul Rahama ne, in ban da kaɗan daga cikin mutum cikin 34 nan, kusan muna iya cewa kamar 31 ainihin an bizne su ne a Darul Rahama. Saboda kai kan kasance ranar 28 akan tuna da su wa'annan shahada din da daga hotunan shahidai din, da kuma tuna mu mutane abin da ya faru a Zaria a wancan lokaci, a daidai wannan lokacin Kudus din, da kuma ranakun Kudus suka gabata wanda wayannan mutane suka ga cewa ya dace su a wurin sa nan su buɗe mana wuta ne. Saboda haka ne ranar wannan Kudus din zai zama a lokaci guda lokacin tunawa da abin da ya faru shekara 8 da suka wuce a ranar Kudus a Zaria. Har wala kuma daidai wannan lokaci ba kamar da ke cewa ba ranar Kudus din kawai, ranar Juma'a ba, har ma sauran ranaku, saboda abin da ke faruwa a Falasɗinu a halin yanzu. Ya kamata muzaharori ya zama kulle yaumin, ko da lokaci ainihin ana nuna tadamun da al'umman Falasɗinu ta hanyoyi daban-daban, da kuma yin addu'o'i a lokacin addu'o'inmu daban-daban.
to kuma na sha tunatar da yan uwa a rana mai kamar ta yau a lokacin da muke tafsiri ranar 26 ga wata mukan ce to gaban mu fa ga wani dare mai muhimmanci, daren 27 ga Ramadan, wanda ainihin da yawan al'ummar musulmi sukan ɗauka ma shine Lailatul Qadr, tunda ainihin Lailatul Qadr bisa hikimar Allah ta'ala an ɓoye ba a ce rana dare ayyananne kamar kaza bane, saboda haka da yawan akan nemi daren ne a goman ƙarshe na Ramadan, a goman ƙarshe ma a dararen mara, a maran ma akan fifita wa'insu darare. To dan musulmi suna fifita daren 27, har ma za ka ga masallatai sun cika rannan saboda ana tunanin rannan ne mai yiwa ta zama Lailatul Qadr, wanda Allah ta'ala ya ce ta fi dare 1000. To mu akwai a wajen mu akwai dararen da muke ce musu Layalul Qadr, muna fifita su da ruwayoyi daban-daban akan cewa su waɗannan su ɗaya daga cikin su ne Lailatul Qadr, amma kuma duka waɗannan ma dararen gaba ɗayan su ma ana ce masa Layalul Qadr, ba Lailatul Qadr kwara ɗaya bane, su ma Layalul Qadr ne. Saboda mene? Duk abin da za a zartar a ranar da a daren Lailatul Qadr, to ana shishira a tantance su ne a waɗannan darare, a daren ƙarshe ya zama an zarta. Saboda haka na sha tunatar da yan uwa dai lokaci mai kama da wannan cewa kada ya zama wanda suke ganin daren 27 a matsayin Lailatul Qadr su zo su fi kar ka ɗauka don ka raya Lailatul Qadr da suka gabata kai sake a daren 27. Kada wani wanda shi ba yana mazhaban ka bane ya zama ya fika ibadodi a wannan dare din, saboda ka kai maka ƙara makarin ibada. An samu ruwaya cewa Imam Zainul Abidin alayhi salam an ji shi a daren 27 tun farkon daren har ƙarshen daren yana yawaita addu'a, yana cewa Allahumma rzuqni tajafiya an darul gurur wal inabata ila darul khulud wal istidad lil mauti qabla khululil faut. Wannan addu'a mutum ya dinga maimaita shi, Allahumma rzuqni tajafiya an darul gurur wal inabata ila darul khulud wal istidad lil mauti qabla khululil faut. Ma'ana ainihin kana roƙon Allah ka azurta ni da nisantan gidan ruɗu, wato duniya kenan, da kuma karkata ya zuwa gidan dawama lahira kenan, da kuma tanajin mutuwa kafin kubucewan lokaci, wato kafin ainihin kubucewa ya sauka, wato ma'ana ya kubucewan lokaci ya zama mutuwa ta zo baka shirya ba. Wato kana roƙon Allah ta'ala Allah ya azurta ka nisantan gidan ruɗu wannan duniya kenan wanda ba ta dawama, da kuma karkata ya zuwa gidan dawama lahira kenan wanda nan za mu je mu dawama dindindin, da kuma tanajin mutuwa kafin ƙurewar lokaci, don mutuwa ta zo baka shirya ba shikenan ba jiran ka za ta yi ba. To kuma a cikin wanda dogon addu'a na Imam Zainul Abidin wanda yake a daidai rana mai kamar ta yau, yana cewa Allah marzuqnil anafata ne duniya wal akhirah, ka azurta da kyaman duniya, kyaman domin ainihin sabonta yana tsufa, mai daɗinta yana lalacewa, ainihin kanshinta kan koma ya zama wari, sannan ɗanyenta yana zuwa ya ruɗe, mulkinta na gushewa da sauransu cewa komai nata mai gushewa ne. Ainihin bai kamata ya zama kai wannan kake hankoro ba, kuma kai hankoron duniyan za ta zo ta kubuce maka, dukiya kake da ko mulki kake da ko menene ba, ita duniya tana kubucewa, amma gobe kiyaman an je zaman dindindin. Allah ya taimake mu baki daya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum.